Nah. Young sap. Nah. Never. Zakia. Oui. Non soutelle. Pas now. Abana kani. Hali. Katia bama. Kan su sam hannu sona mi lan su kula. Aman kunna ngamlia. Kan soutelle ma karlama. Paya. Wah. Zakia. Akana ko yetin na ga amlema da zo tana mutum kana da koha. Wah. Ya malaka masofari. Lara. Mamblantara. Tama sazombar. Zakia. Doyele. Shesu. Banguna. Abu doyele solo kaenza. Mati yampola Zakia kasana dijoko pol pribe puta katana sai anda abze yilmo nye pasabla nung de chama sai nchele mi yilmo kakule di shere de bien dola awune rama do yilmo na chesulo mini ma zozwa Zorma sheki nyare yetu amanga zorma sheki la nyare yetu ashama de zon sura ote ne bentiru ku kampara ka ce kala la bentiru ku mazani ote Zakia nan mun wutama kanan awun yara ma to mun yana ida mabiyan mu sura muni malikin ne diye jemo masha dun ko ba na kana tunan mutu awunya an kuje yin wa ka ban masha san lugba ban tamba ma duk bin zurgu nti ka chuje an ku to kari nyas amin aidan wani sha da la kari yan balo ban wani awunya ko ka ce so telle muna nan na on de so ja kuliga shama de nyale Zakia ne jon ndi tabla kadama wupsu muna a wupsu babu ko mama mile to amaye to yin ka ule malkam borna yelo bai ya yel no wo ma yuro wona jimi ya nungun zuwar la de so ma sans mo dum ba anyo ya wala ka wa ayida yurlam ka de kala da tunin ya kan ba Zakia waya amina ayida mi tuni abu wo me de kabzi zika zarma wo insha Salam alaikum. Ami baba banguna kalenyete. Banguna adi kuto bang no na usay yalata na. She solo. Na on kuzan la tapaba. Santi daba. Ni kuzan solo kagbapti. Insha Allah. Zoto tumberge. Solo ka kwena. Do no to ku ya no o byengo ma ko tatambar ko tumbar ka da shari so she solo na unga faranja ma mini je ngo sulo nguna number 1 Zakia ba mili to rinje shamba bai nane shile ya ami nane shile ya ami nanwo kanyala de yidambe zo insha Allah bitiri ye bya yungu na ba sa tura kanyara to na anan nan latiti amin na anan nan latiti Bien, no se ve la mañana, no es un mal tam, no me no durma, se cae na. To sonna le do ne yita gas Zakia waya ushen ai Facebook kwa share Una mañana.
meni muna ko kun kunya bo rawa to hashina pupu ai barna ya ya ko nan bana da ba nan so sarati ka banya ni ga pulo ka post da na Facebook dan ka ko ni no hajiya ni no ko an can ma tana ba sister shi ba na wa na ba ka wannan gura ma da halafi zama ba alhamdulillah dama ko jira ban jira mo fine oh no na sa ai ba kan Asha mama to ngumi ya kuna kampanya nizo mbokati ako nan dare oh to patare ba za ki yalla man ko je man chen shi kan to asbala san ko bula yewa abu ba ma na ba yanti amma kuna ka ta kasta na ba yanti da jiya kan yin zo ai to ma da so kan je ma to to amma ta ko ba ma ai to an gama Ajiyar sai sister shagi ba tun tare. Ko ka masa Samu. Allah sa abon ba. Kaje to onon play rice ne life to be stew. An ka je jan ya dai ban zirshira. Play rice. Dan ka tan ba. Ba da ko ba ma. An mun kargati ne. Aisha. Kore ma. Ajiyar sai na fatare. Nana zarfata ina mun shinkafa. Ma shinkafa ma ka ba. Ajiya mika ne kurga an tafa kama an fashe mu. Akure ne be masha Allah tun da nan latta. Da zo nan marasa amma ta jabo. Wuce kanin ma shinkafa wata zanu. Ami an fashe mara tuna sun be bin da shirka nyarati. Ta zo nan wansa amma ta ka zo mai shinkafa ma ta sai shakiba plain rice bo ma breast bra kai aku to ma ni kan bar sin ko ta wuya ya mani wa pana bu na paza gama di pa yuju kayan ya zo gabsiro ko to yi dan jirma bar ti yi dan ma shaka bi pa ma na tin mu ta na da bi pa ru bere yalla na ku de table mi shero ko no ben jayi no to sama aku no bokul o ko sama kun bona pa de sha jisu calculator jirma mo pa mama ya ga bi cha ko ona ni kula ya karuguma jiba ni kurma ngawumso madan kasi ni su ya na we are blessed yamma ya ana bana jira bisazo maleki otiba nafila shani man ga kai mana bibiyarwa da ba bai nafila nan ma da ba Nene ya ku shama kunko kurma wa atami Onyela dukutonan kan ke office ti shiri mchebe so kam nya shin to ne kan ku je da rani mayala ma kama ayulam no ko shin so ne de malan no so abu jami timanu ma ne ba kullu herma me yar bala yara mama miyai kama tu yurlo mo ma de garlof yuzo kama mamba soara mba to soara yurlo ma de
offices za so kam mini ku ka ta shin nan firtuma Zakiya kunya mami yan bol so ba ka so bol Zakiya office abum ne yana ma yebna min kunya man kulle hera ka vitta mbale man mama kun ka fama bala format barzo kai kucin sometimes I ta yar kan yar ka sister Shakiba ya man baya so pie na kan wanda kucin tuma inda ba sasin kamar ka biya kunni ko tuwa ne tamina Ndiri silmal pa ka tattabo wa kayira kamar ka kwen yi jantuma ka chuso kamar how da kan ku sur na ni Shakiba ba ti en yugo munyachi ya ma kuma biya ya mani jo mala kama bi pa hinjo oi namuna to namuna ka ce mu tai why Mr. Mike to ame bisha Shaya ata ko zero mu full pan ata ko zo ban zero ka zero mu mbala kumba bara ma Penyo Njama na mbedika na do favorite kan bediso akon zo nuko kuna ta pa ayane mani nyama man to an ce ya drink na mana man to drink ma kan da tola tawa bidu ay bandir ma nguna nyin konko sama da tuna ga no sheba tani drink tonke ya o na kin so kan wa mabiya do kan mu fa kan Zakiya, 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 Insanza para Osuhiwi benno, osuhiwi amigani kumai, amigani kumai, amigani kumai. Awahala nang kansa, awahala nang kansa, awahala nang kansa. Ala anong la na borsha, ala anong la na borsha, ala anong la na borsha. Bekat sa, bekat sa, bekat. Zakiya kuli ba zanna zanna Kazan ka zan ka tukula Don't be. San ka zan. Mchan su sanshi. Wula ka yuma ka yin ta ma shire ma min ta'ajma da dirshe zo kan ta'ajma da dunya da Mr. Malik sometimes andra mi yarsa ke ya da mala abakan yung la min sa do kan zan ma jan won le mar da tuna abu hamanyanya zan ma wula nyanya bu bon mare to ashar kai mana yirin ma Zakiya zalimi ka zam kala ya nan bu haka yalma zalimi wula kan yala zalimu na zalim kunyale
Balte manu dirozo kasa don mabekala. Ami dona no dirozo kuzanzal de ko nyela zangan gaba pipi amado worma de chanka kuna na bo. Kale yar madinisha. Oh milio. Zaki baby. So chanka kana. Ni kuna na bo haka yelma. Zaki baby. Chanka kana. Tim so down lab now. Yo, kaya no majo for them. As usual. Now. Nyini ajelba ashila ka ajelba amani no fa yale ajelba ai wala ni tuma na kula ashila no fa yale bala bobo na aje kali pan ninja yo nya zo Bire ya ni mfurwalba na yaji kai ni mfumang jaka ku nang da kan mfumang so yura aje pakan yarma bobo na aje din na ma inyomi nyarshe man woni biayi woni kaso ni ya ko kulsan jinjan kulmurso bana shani ko mun da gwarzai ne fila aje be kan mun bala kapan mun kan wani kace ma mun ku shi tumor ko yi sino du pale da credit kara ba na yin da ni ila ni ban ko ban aje be on bala on malabo kace ma mun ku shi tumor fon hala mun to so ya ba zaman din da hayin wani shanya on tomato she baka da ramba won tomato she na ko ko nyele kampo ani yarambongo ko tuma halte flisman nan da flo kan ti yala kaya ne kan woni yayi yalla ta aje in yan zalla wala aje ai yalla ta ka to joe ka pa mun bala ma sa wala ka ne ma ban galan ma ni mo ko yayi o ku la o she ga diga wa an ni ce aje ya kaya John te da credit na go na Kau dah ramai.
kam ku bɔra ye kpee ni an mi ni dɔkita yɛlɛ ni maa ni diri yɛlɛ ka du zɛri ka pu yɛlɛ kpana n paani dini n'o ti ka ne nama ni zaŋ paɣa n'o ti ku ma bɛ o yɛlɛ bɔɣa niŋ la to paɣa kɛ maa kɔŋ a bindirigu maa di o kɔŋ ne di o do du. Aku sanu yɛlɛ niŋ dini wato kana bɔri ni naa yɛlɛ ni maŋmala shiri maŋmala la n zaŋ n nyɛhi nyɛma di ba shiri kan ba ma bɛ o maa n ŋa shiri. Zakia, Mula. Ami kaman ba gbibri taali chani tooni. Din sati niŋ kan ba ŋmɛya maa gba. So n sa yisi yaai. Zo n ba gbibi ataali. Awo mɛ bɛ o. N ba gbibi ataali. Zakia. An yi hajiya ŋun sanda ni tambu maa ti bɔri di yɛlimaŋli ni di nimmɔhi ni di yaa ka shee nyɛ mamman ku tum mai zana zaa ni tim sanda ni maa nɔ di ku mali nimmɔhi di ŋmanila kaman binshɛɣu kam bahila n paŋ so to amaa nyi kpe n ti tim sanda ni maa nɔ a mamma ka nyɛm ka di mali nimmɔhi. Aya be shadin tal kam mi yerin ma za bi shale kaman ni sapun ku yala ma doctor ni yiro no jiri yala ma anya labo to karman la kama ku shala dan ma din sati yisin suhi halka ti mi ama to din milan tal ya ibe yale din yibin nan ban shawo da ti man la kama on ba mu do ma nan tale kan ba ko woni anyala wo mami mun kunyela ma mimi ne kan ma do ronyo ama manyin tamba o kena din do wona pagan ma kan mara kan to anyala wo to zo nurgun bubun mama sha da tunun bubola bi abanyala to mar zu kan yara tsashal kamza yin suma nya ndalizan da mama na zo da tumni yin mama da sanda ma bana bala ino da biya sha da tiyan jamni o doma zo la kan o bwala la
Zakia. عشان كان عاوز فالناس ومنا من عزا عشان من عبد زريا لما نستأجر بنزر وما نصبر نجي لما نجنن نصبر مية لما نيشبر ولا تبي بنزر وما Zakia, kamu suka kakin yarba ka ora mami ya tai pauna aku to mi ma ni ya ni ma no to ma man to ku joe ka galmi du to na ya ma ni jama mi ya tai ka na ka ora yisam Isso je kawa. Jenana. Zakia. Yalamani jana dekat dari. Ana mpojo kayanja. Ai. Tozuo ai tujo kayanja. Mpa yana nana. Anu shi. Tozo na ndo bobeta. Kamu suka nyama fisha nyama ni anda kurma atam sana na yana kamu chaka kwa nyama ni njeni nyama tamani bisati kwa isma nyama ni kwa mna chakula kama Cabo com samba.
I'm fancy. Let's go. Your love they make me they go gaga. You blow my mind like a new banger. I go love make it do zanga. Without you I no be complete. Oh my baby. Oh. You're my sweetie. I'm not ready till I so kelly. La no can it ready so gilly. It till I so kelly. Then all and charity me so gilly. That gaps me go bama. Can you loan in ni kaviba? Damo bitum matali shali den semse kantum galumo. Oh my baby. Zanne shama ma amle pa nya ngala Iya nya amle pa be suite be yi ya Hello? Aye. Rabbit. Vazadia. Kaba. Sister Shakira. Ai, kula ta ma fun ko ma ka trancha na ka bonda ma yete na. Kana kana ta shi. Ni ma yetwa. Ni ma yetwa. Vazadia. Sister Shakira. Zonna on vor na yana nawo. Jebenya ya. Ma ce kan so sanje. Maso sa angara ni ma yetwa kan yara. Mbe yongwar ma fulo kana. Kanya mun da gwara na zaya. Da ma ce kan yalla la maman da lan ma gulbin sun kai ne. So zan la na bana. Nje har shari. Da no to yi hayi da yi. Gulbin sun shirka mun su ne. Manin yo ko na yin ne shi ma fa mai ya fa anyama. Dus ko kaman zan ne kola. Ka bu hayya fulka kenan. Kacha mani zan bu ko tiya mai to ashan wa da mun wannan mun kan mi ma fa. Amin mun ko zai ka zai mu. Ba sha'abu walgi su ne. Dan mani mara kun gida kunna. Ka kuna ce tukuli tagi. No yara mun da gwari za su ne. Mani. Nangi ne. Kamanna mpapo ko solo ko yiri yala ne. Shiyan bani na yin yawo. Dizo ni mo ya to andara. Madara an yi ka kuna. Rashin noye yalla mzele. Sister Shakira. Ko ko zaki ya kuli bulan duso ko. Bulan duso to tuna tsafin yaranga. Ka ce ne laye to ama. Dan nan yan man yawo. Mzele mu yin yaran muna dan jai. Zo ku kona ma. An ko yin sha. Ka lulle to ama zo. Sister Shakira ka kunya kama ka sun shirka ko su kita janna ba man ne ke mata duwance. Aka ma no ko ma min phone ya flow san ma to ka ga pick ko zai ka kola. Kama muna tirfiya ba. Jama'a kin da tsala ya to ana so ka ce koi man na shi ne. Jibla. Mani Zakia. Sister Shakira. Sister Shakira. Sister Shakira.
Mr. Malik. So how are you, gentlemen? Zakia. I'm going to Come at the products. Kuna Korea, the Vinyana Kuma, I'm going to jump the machine. You are going to have a breakfast. Okay. Aye. Moyale ba Zakia. Ndia enswala sorry. Sorry. Yacha. Alana dare. Ndo wana nswala ndele katuma makande za lori mutanga kwa makaka. Alhamdulillah biana la ro. Isma. Now sometimes I believe come on saninya man. Lori ba lesu. Hali chang tumara ba ma dole nya atuzan le chankande kan su halif ka zamba tishi. I think here now so sometimes baba I don't know the yesha. Lo ma ni su le kan zan le chanta po hama ma bina za kende de ba. Ka to kula mo ba de tankara kunya de no. O don na yema de shetuya de malla de no. Donc na sa mama manka changa sali changa po vien ya to na isa to na nye bumbura me no nda bon prepare se ba ma me do ko to ask permission from Assam. No problem. Zakia. Ula choma ka choma na lala. Kambwara yitu akashima. Ni nyama su sanya pa. Jebe nyeti la ula. Jigan kunya. Mama do ajebe. Jigan kaman kutwa. Ntale kambwara mama. Dan zo ba ma sister Shiba. Nsa ku bjera ku tu isa mamfulo chana ya. Ntubwa kan yina. Wai ma no nyira minta gwara ne za sambani. Kan yiro ya kamar bala. Mutin sa ko marga yar man yi da mama ma da yi la tamfuru kuna nan tiro no nyira min do ne za sambani. Ko yin ngo kamar ba no min ko anan lala. Sister Shiba marga yar man ne wadi na pamman bala. Kami panjache nero mwana soza ndo nambana nantum na bana barma Mr. Maliki yango kanyo mama unkunya misoro zela matara nilande mani wa ntumela nagu mbabrizanga uchizara dindenye la sotuma mbala ntumela na ni videlankpane chalaro kuhura bahansolo isukule oi ntumela wa yang tu sima. Kita baik. Nama dia. Ini. Dia anda. Syukurlah pergi lagi. Bafala. Bafala, Egyptian montia. Kana nisimbaya. Swan zaman mjel Pak Man hanggon. Mjahal shay. Mungkin juhud. Aku yang kata sembala shay. Warna hambala. Ama maninya. Ni bafa ni yo. Kala mada yida kuna kanya bala ka kuna tijalla kama na bazile kare kama mankunya Kama matunya la nina.
To dadanim duwana to na dadanim kan manta ba. Mutun ya la na. Ba fa ngoma dan gar la. Kamara kunyo mango. Ka kunye so ba kan mun kun manta ba ka gwalgan sim sheka ta susuna. Lalan yo mun la ni ma. Akun ya ba walgan sim sheka ba susuna. Ko me mal tum la tum za. Ni to ta bil pa mo. Yan mo sala do yi. To. Duna ne duna zan sa. Da shirin tono. So shirin to zan so na hangona. Tun da tum da. Amma an yi ran na wani kuma nan fune. Ni pi da dadu ane. To. An bai zan da fablatin na wani. Yare yan nasha mala na yi kuma na mala na kusa tindene da na na yi kuma ne doshi awona zo ta chaka da ban mala to inda zan son da na yi kuma na putin yar bashi awona yo kuma akulen kwa to Sanson na muga tumutunja na wutulo Isso, gente. Gente. Eu tô uma gastia, gente. Tô. Ala fica agora. Kadama. Ni na ala fima. Da malla am jeyir mama. Atamni joyir kabi. Da nan da mu kamar ya bayan katima kami bayan zakiya ni yarma an yar biya ban yare yuna ta shashashar kulka ta ni banda ta shari daka na la tanni yin ta hanyar ta yinni ka nyali gaba na bane nzam sarka titin nanda nye woche bilka be kalala kashaka ma mani yare to ashar mama ka sani nyalta ni bin mala shirka kanyar ka abin sirrin tamani ne na kunun ma to ku fama in kayanga ka ta kuma ma sa na mama Madiano. Mbati samla kasamla tu yuama. Yama. Yiri charge fishi na lamba. Ai ku chanta fu. Ko bu yangu mama mele wahara ganda. An nga mele ran ba ba zuwa na wani. Kan kwana nan ti yala, den ti tie ga da mai duk atata na bayan voma. Kan yin tie ga ka bi sabin ta ma na amaliya nan ba ku zuwa fi mu zuwa ta kai ka kwabla na zuzul ka no sorzo ka ju ba ko yanna ma ko yanna amana shi fishe na ji fa maka ranan amaliya da hanyinka atma ya yanga kan sasi zakiya atma kan sasi to yin yira ni ayeya ka joy jega mal paki kan ko pana nta timzima de a ka dem kan ko pana ta mpozo mpahazo de ya ni mala ba shetra mbala
Zakia, afa Zakia, man ka ayi wazu. Oh, abang sir mama ne man ba mi na woni yeso be mi ba mi otuma. Mi ba mi oyi ko na to sa sham. De kala. Nso ensani. Na woni turu on borso ma. Ka boso kana on batini na on jala ni. Nyankula na on di ko ja. O man som ya jua. Zakia. Man ka so. Aye to anuma wo re na anye ni som ya jua ma. Maka ti nyama. Hankala ni kurgu nyama. Da dan zilin ko mi chanshan ka ayan ban on voir ma sha. Zakia. Man ka so. Devia. Ai uma ya ta ku jela sare. Ta jela sare. Devia pa ala pa so shar mama. Ne ya ma so mama. Devia. Ai, nuku kuna waka numa waka kuna kule balinde tu. To, aji alafi. Na onde so. Aji ya mi kamanya. Dozo nkutu na ngaben sha suniki. Mi kutu yela suniki e tosha. To, de tosha mi den nan zo aslashi ma. Wo suhami. Naga. Ali nawo. Kanon solo. Ne bia hushel ne tembion. Yamale ayel shamambia na kadide nyal. To ama namawuna. Dumana ona tetamana. Wonin tirle. Dome manye katina mlema batina be yu. Nakata ku yaje. So kusunawo kale sahabu. Musma kayale. Ndana. Wonin tira ni sashal wombora.
ŋun ti o dabili bia riziki binshaɣu kam za ni saha shɛli ŋun Naawuni ni bɔra so di pa shɛli ti saha maa gba kuli bɛ yɔma lala ŋunya ya ŋunya karamir voli Zakiya na su ba shi ti yin su a shan mun tun sai zo kan da bulu na da yawa ya ne ni ya mamma amma sun cima wai da jiwon ya fara yari ne yaro jiwon ya fara da mun da voli Zakiya na ti yaro to a shi mun yarma na yarma ana tunye na pom boy nchangina ntindi mashila shirandi aje dizo kan yalama ya dim suru nsura dizo kan to yemmanya nkuto yela so ni gisha mi kuto nan aso ni gisha so kanar yeli to ashema tare ne da man ban wajo a tsoro mama muna zamba ba ma so mai yalla nan ban mu ma da wa'ani mun wa ka ban ya shadan banya dole tun da yana sheki ba kan da gwana ta gbai ni yoro mo chem buju ni kun jo ya tu twati ya se itam to amani sai ne babban boyara ma madan milla mtiya ni zama legi bi so mu zuai la so kan na volona mtiyo ko pa mu ma nya ya ngatu ni kura ya la ni shi ni na so nai ku mu nya ala bashir kun ya na buna basura ai su so buna chamda ban ya bayya na buna basura kace da nan balabi basura ni ne kun na yi mata kaya an kama na ce tafsira na ni da da fu ka zo kana da ko shaki ba kun ko tutu a yasin ta kan kasan ne aka to so siya ne so ya ga na ni so tare wai mana mi da tun tare da shar kankula bai da ne so aisha Shakiba Bukan mana untuk bahazuni Ya jahan mini Zakiya Mila da borshankani Jizo ayan tirsir Izan apa hozo Izan la da shaydan Kau zahal membela. Anggap jangan terbang masya. Sakiba. Hanya zahal syari. Apa zahal? Na yi kuma nan fu ban filin fakan nan
naawun gafara bɛ gbana pa piindi vihibu ma awun foi ka ti nyɛ tuunyaŋa bee ka ti tuunyaŋ yɛlima a yi ku yin zaŋ maa ti zoro paɣa maa ʒili n-tihu viɛnyɛla ka ti nya o mini sodaana tu mali gaaba ka ti niŋ ka kpi di puuni ka o nu biɛhi ti maani beegi din dee ku nyɛ shɛli kam din dee vihu ka di lahibali kam niŋ ka bi yɛn kam baŋ ka ti lan gbaŋ ti kpɛri di puuni shɛli amaa naawun gafara nasara n pa ka niŋ maa ana lahali barika paŋa mi pam a ku yin ʒi bini n vihu awun yɛli da ku biɛmi naawun gafara to ni dai jiwa kai sai na kamala ko yawa to na wanda baza ke ambo na mvo haito ashe ga yel na nawo so daga mani ni nyine da kombe drumo mvo na zo nawo ka yel Amin sahashare drana min nan kamun sommale gabu shari kamar shi to ana kar chama karlan to kon wonye fulbe Sister Shakiba wala ka lehma man ni sina Sister Shakiba man akutsiri yada man min sona jin zabe har so yazan shi to an dolman ba man zuwar me man min sona jin mare su je bana taba balle maratin ya zabe hali kan ya filti yira don wala jibsan bala din ce kan bu halama ni can ba fa sannan mun yana bu hale mu kole din yala kole son da ta juwa Sister Shakiba, ba fa ina ba mala. Mam jago fa man isna halu zo mam so hanna banke ne mam so raji. Kamane mam mi la yeto aya. To. Ngadi para na une malika. Kamizuku. Sister Shakiba. So don't di palala. Na una wata tsinyan bashi. Inu sahapa. Okay. Dire bedang chane tenang ku pa. Zakia. Ani na kam na ho.
Nada, di so kan zama. Bro. Oula, mon carbone. Une girlfriend, c'est un caca. Hein? Where is your girlfriend? Oh, Zakia.